ان شاء الله da yake yau alisafin mu yau 18 ga watan Ramadan kuma a gaban mu akwai darare da muke musu kinaya da Layalul Qadr tun daga daren 19 daren 19 sannan kuma sai dun mara biyu dake cikin goman ƙarshe daren 21 da daren 23 waɗannan hususan su muke ce masa Layalul Qadr daren 19 daren 21 da daren 23 sauran kuma sauran abin da ya rage na watan shi ma ba a wasa da shi musamman dararen mara har ya zuwa wata ya kare saboda ka lokacin ƙara ƙaimi ne na daidayin ibadodi to waɗannan darare mun saba muka raya su adatan muka zama a nan Husainiya ɗin har dare shida a jere saboda muna gwama shi tare da jajen shahadan Amirul Mu'mini saboda haka daren da ke gabanmu yanzu daren 19 wato daren shida da muna yin uku muna raya su da ibadodi salloli da addu'o'i sauran dare uku muna tuna su da jajen shahadan Amirul Mu'mini saboda haka dukkan waɗannan lokuta ne na jaji a wurinmu lokacin sa baƙaƙen kaya ne to kuma hususan gare mu an sa abin da ya faru da mu bara a ranar juma'an ƙarshe na watan Ramadan karnukan Yahudu da masu Yahudun ƙashin kansu wanda suka zo suka yi ɓarna suka yi kisa da raunatawa da kuma aniyan mummunan aniya na yin fiye da abin da suka iya yi saboda haka ƙudus ɗinmu ta kasance ainihin ranar ƙudus ɗinmu ta zama jaje dama ayyam Amirul Mu'mini ne to kuma yanzu ya zo sosai ma ƙudus ɗin bana duk mai juma'a mai zuwa za a yi ranar ƙudus ɗin domin juma'a ta sama itimalin za ta faɗo a mafi yawan duniya ranar sallah ne saboda haka wannan juma'a mai zuwa ita ce za ta zama ranar ƙudus domin kar abu na'am a waɗansu wurare juma'an ta sama za ta zama cikin ramadan amma a waɗansu wurare da mafi yawan misali duniya zai zama ranar sallah ne ko akwai itimalin kasantuwa ranar sallah a mafi yawan duniya idan ya zama akwai itimalin ranar ƙudus ta faɗo ran sallah to akan dawo da juma'an kusa da na ƙarshe ne sai dai in zai zama ranar misali ƙidaya akwai wasu ranar 30 ga wata ne a wajen wasu ranar 29 a lissafin wasu wannan juma'a za ta zama 29 amma a wajen wasu 30 ne to 30 kuma yana iya zama 1 ga wata to saboda haka don kada ya zama wasu suna ƙudus wasu suna sallah saboda haka za a dawo da shi na baya za ka ga ranar ƙudus ɗin zai zama wannan juma'a mai zuwa wanda za ta dace da 24 ko 23 ko 22 ma a wasu lissafin wasu saboda mun fahimci akwai lissafe daban-daban na mutane to ko don haka zai zama kenan ƙudus ɗin zai zama shi ma ya faɗo a kwanukan jaje kamar da dama ko da ma bai zama na jaje ba mu ya zama jaje a wurinmu saboda wannan ƙudus ɗin namu zai bambanta da na baya don za mu tuna da shahidanmu da aka kashe a wancan ƙudus ɗin saboda haka waɗannan kwanaki da suke gabanmu kwanakin jaje ne da ƙaimin ibada da daddare da rashin sake da yini sannan kuma a lokaci kuma lokaci